Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Amanar Arewa. A yayin da za mu dinga kawo muku ƙayatattu kuma sababbin labarai akan Kannywood da harkokin cikinta, har ma da abin da ya shafi arewacin Najeriya. Mai sauraro, ai sauraro lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan fitacciyar jaruma ce kuma sananniya a harkokin Kannywood, wanda ta fara harkarta ne kuma ta shahara a fannin hawa waƙoƙi, musamman na shahararren mawaƙin Hamisu Breaker, wanda daga bisani ta koma harkar fina-finai, wato take fitowa a fim kamar sauran jaruman mata Kannywood. Wannan ba kowa ba ce illa Momee Gombe, wato sunan da aka fi saninta da shi, koko in ce sunan da take amfani da shi a cikin masana'antar Kannywood din.